gano wani kwagi da ruwa a cikin dinjin. Ajali! Ko! Wai babu ko dajin nan ne! Ko gafiya babu a ciki mutuwa. Oh! Wallan kai! Wai mun cinye duk wani abin da yake dajin nan ne! Mun cinye komai! Abin da nake so da ku, mi ta nan! An gama! A'a! Kai! Ga kuma goma mu bi nan! Ku biyo ni! An gama mutuwa! Wannan kai! Ku biyo ni na ce! Za mu ci nama a nan ku biyo ni! Akwai wasu bayan Allah sun shigo wannan daji namu na ƙare kukanka, za su nema mahaifinsu magani, don haka yanzu ki yi ƙoƙari ki je duk inda suke ki kula da su, ki dinga bibiyar su, kada ki taɓa bari a cutar da su ko a zalunce su ko a wahalshe su, don haka ki yi ƙoƙari ki je ki ba su duk abin da suke bukata na kariya daga gare ki, don kada wani bil'adama ya cuce su. An gama. Duk abin da ka faɗa hakan za a yi. In Allah ya yarda zan yi iya ƙoƙari na in ga cewa na ba su kariya a cikin wannan daji na ƙare kukanka. Ina buƙatar wannan karan ka zo min da irin baƙaƙen nan murɗa domin sun fi shiga a kasuwa. Kar ka damu shugaba. A dawa ma wanda ika kansa ya zama nama bare ni da nake namiji shugaban dawa, sarki na dawa, dan shiga cikin gari ka san gari mata ne, zan kamo maka su duk inda suke. Sai dai wannan baƙaƙen da kake magana in suna gona ba sa zuwa da rani, suna can suna aiki, amma dai in an yi sa'a an samu kakka damu za a kama su. Me dawa zan ƙara masu lalla masu yawa Baji. in har za a sama min irin baƙaƙen nan murɗa domin sun fi shiga a kasuwa. Ko da ya kai wata guda ina sauraron ka. Ni ma na gaje shi ne a gurin kakannina. Zan zauna in tabbatar na gaya ma shi ɗaya bayan ɗaya. Ni kuma in kai min wannan taimakon duk wani abu da kake bukata zan baka haɗin kai. Me dawa? Aini ne da godiya. A ci gaba da sa idanu duk wani ƙwaro da ya gifta cikin jejin nan ya zamanto ya zo hannu. Yin haka sada sannu zan gaya maka abubuwan da na ɓoye maka a cikin zuciyata. Na gode. A shiga ciki a yanka shi. Kai tashi. Tashi mana! Tashi mana!